Sofa a yayin da waɗansu gidajen jaridu ke ci gaba da buga labarai akan matsala ta taɓarɓarewar tsaro a cikin wasu yankuna a Najeriya. Boris Johnson a ɓangarensa wanda ya kasance tsohon firaminista ne a ƙasar Birtaniya ya bayyana yadda ya samu matuƙar farin ciki da kuma jinsa a cikin lafiya da cikin kwanciyar hankali lokacin da burinsa na ziyartar Najeriya ya cika. Johnson ya bayyana wannan al'amari lokacin da ya isa birnin Owerri na cikin jihar Imo, inda ya bayyana cewa kafin wannan ziyarar tasa sau da dama yana jin kafafen watsa labarai suna bugawa cewa akwai al'amuran matsalar tsaro a Najeriya. Sai dai ya bayyana cewa zuwansa Najeriya babban abin farin ciki ne musamman a yanda ya riski kasar. Ya bayyana cewa Najeriya ta kasance babbar cibiyar kasuwanci a nahiyar Afirka kuma wani babban al'amari da yake da alaƙa da diplomasiya a cikin sassan duniya. A yayin gabatar da wannan tattaunawa tare da shi, Boris ya kuma yaba wa al'ummar Najeriya musamman a yadda aka karɓe shi. Ya bayyana cewa a yanda ake zuzuta matsalolin tsaro a Najeriya shi bai ga haka da idanuwansa ba, inda ya ja hankalin kafafen watsa labarai akan su bai da hankali gurin rawaito rahotanni akan abubuwan da suka dace ba wai zuzuta waɗansu abubuwa a baki ba kamar yadda kuma shi ya gani da idansa a lokacin da ya kawo ziyara zuwa Najeriya ba. Masu sharhi a wannan bangaren sun bayyana mahimmancin babban ɗan siyasa na duniya kamar Boris Johnson akan wannan furici da ya yi, wanda aka bayyana cewa wannan al'amari da ya furta fa ka iya canza hoton yadda waɗansu ƙasashe a faɗin duniya ke kallon Najeriya, musamman la'akari da tasirin Boris Johnson a cikin siyasar duniya. Rahoton Nigerian Tribune ya bayyana cewa Johnson ya kuma yaba wa mahukunta a Najeriya, inda ya bayyana cewa Najeriya guri ne mai matuƙar kyau kuma mai ci gaba da ban sha'awa, inda ya ja hankalin duniya da bai kamata su bar Najeriya ba tare da abin da ayyana na sanya hannun jari ko kuma abubuwan da suke da dangantaka ta diplomasiya mai karfi ba, inda ya jaddada cewa ƙasarsa za ta ci gaba da alaƙa da Najeriya gurin inganta ayyukan tsaro, sanya hannun jari da kuma tattalin arziki.